Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh jama'a barkan da kun kina aran barkar kacer ku bari wani video izo ra aran barkar magar kacer ku bari wani YouTube channel wani wara kan tizar ma ta ci ayuba insha Allah da kun kuna akirka ce ban sai da andar ganin wani video izo ra ke ban sai karin yar mu Facebook da ke public insha Allah da san mutkan misali da baraka ni da Diago Diago France insha Allah da dan buram ka kan sai France ni to insha Allah da gina bora sai no kalam kar followers san mat kan go di Instagram Twitter TikTok yang go ni followers insha Allah da dubo ka Facebook ora dan buram kan sai add French insha Allah da ni ka add obon kan da public ko public obon insha Allah da dubo ka kan sai kram kan sai bari bobo kul ga mail kala borbere ari mun kal borbere hin sai ni hin ko anda public kan ganan iya followers sai insha Allah da kun video zo rai ke min sama kan ganga da kan nigin Facebook da kai public kan ganan dubura ka karin sai France dini kare dubura kar followers ka bura kar non sai followers san mat kan iru gace yaran sai da ya ka add France bon kan da no followers followers bon ngon ga da kai insha Allah da mu gana iru wan video zo ra nim duga di matana ita ga hayo wote mat kina ci yaran sai da to kare jar ko bayar wan video zo ra sidin yanda yar wan nya fo sanan ayi bal Mustafa amma halin sun tana wani video da gaggaran fanga ne da haramun kare sai abone haram zinja am abone kare sai haram zinja haram musamir sai wadanda gano wato kin video ita da YouTube borai mo kanda sai kamar tin maran lokaci kukulu insha Allah dai sanmat kan gona da ci ne nim koi na nke ci application kan sai ne Facebook insha Allah dai sanmat kan gona da yawo to dun fara ya kine sanmat kan gona da yawo dai insha Allah dai nim gunan gona kin gergeri zin zawo dan ana kin gari zin zawo dan sanmat kan gona da yawo a gari zin zan do dai sanmat kan gona gidi ya cin insha Allah dai ngano ya to dai nim fro sanmat kan gona da cin ne dina bon kare yawo dina bon kara cin gida kan ne sai mondo master da yawo cin ne insha Allah dai nim guna nim can ni ka ganda nim guna nan gona kan tum setting so sanmat kan gona da ya cin ne sanmat kan gona di ngane ana kyan tum setting so insha Allah da dina fe nu furara yawo sanmat kan gona di yawo din furara yawo kine nim ye guna nango nango ki han tum setting so sanmat kan gona di kine ngane nango nango ni gidi han tum settings insha Allah da sanmat kan gona di nango din furara dai sanmat kirkiya sai da wurai din furara ya kine din furara kine gida kan sai mondo ma yawo jine denim chandi halam ka ganda yawo denim in candi halam ka ganda kine digidi nango na kan tumu followers and the public contact insha Allah wa salamat kan gunda nango nango insha Allah wa salamat kan dia nango ya kine insha Allah wa ya kine salamat kan diawo deni ma nanu furara din furara ya kine digidi nango non kan ago friends na ngidi nango digidi nango ya tum friends nango ma hatum public insha Allah dai ne ma diga dinan go ago ago na France obon France insha Allah dai ina da ka yawo kine dai nim ka nim nam ka public diga dinan go ina danga yin dunya dai san wal halon te insha Allah dai ba France no diga dinan dunya dai san wal halon te nan go mo diga di boran dai san wal halon te insha Allah dai nim kuna mu kono kina dunya dai san wal halon te dai nim nam kono insha Allah dai ma da kono followers public insha Allah dai diga di dani garinge bo ni ka kul ga dani din da kana go diga di nan go wana mo feri anan go na mun gida go friends do do mago fe digi ma da ke public sanmat kan go nda cinem am dai dum candi ka ganda yawo sanmat kan go ngi digi nan go mame nan go mame si kala friends nan go ndia go friends o friends insha Allah dai dai nan am ka public sanmat kan go nda cinem nigi di da ka nan go ngi dia friends o friends dai ma da kan nan go public insha Allah dai sanmat kan go nda nan go na bon ga da kingana nan kan mat kan dia ka nan go sanmat kan dia ka nan go a lord mun abon ga da insha Allah dai sanmat kan idna ci aran sai da an dinna da ke ni ga dinga nan go ma mai nim go cream karum aiwa bon public a na wudin ma mai dai nimi da ke dim kano dai sanmat kan go ni dinan go ni dinan go ma mai France of France na go nan go kullun ga dinan na go a ni dinga ne nan go ni dinga na France of France na go dinga na dai mun am kanan go
inshallah da din da kanor din ban da din ma hayo feri am dene fe da inshallah da ngay noya ngay banda salmat kan gondi yaw am dene mi banda nim ka banda salmat kan gondi an to inshallah da sonod bol fu koy nga hayo ni ga kan se france o france ni kulu ni di followers ni ka ci basse inshallah da dar gundan gon ngi di nangoy kan de followers o gada andi ngane ya nango ngi di kam manti france o france no gono ngi di nango so inte followers nang kan di nigeria jero ni teri ni salamat karam gon di yaaw en karam gon di nango ngi di kina da ke followers am to inshallah wadai wadai ngi ngi not not ngi kuna ku ga ada ke na ka ngi na followers followers inshallah wadai dan ngoni ka tar video zo ma video zo men ma video zo ka ni num sidi nyan num dair se subscribe num zin ja haro samir se wer no gana wat ngi video tay ke youtube borai kana se kam tin min lo tku kulu am to dan ngoni gana assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kare ni cer ko video tay foro.